ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لك مغنى أكن المحلل والمحلل له abinda ake nufi da wannan mutanen shine mutumin da zai auri wata mata da aka sake ta saki uku da nufin ya halatta mijinta na farko koma wata gidansa. Allah madaukin sarki ya tsace to wahjuruhunna fil madaji ku kaurace musu a makwancin da kuke kwana tare da su. Manzo Allah yace kuma la tahjuru illa fil baiti. Manzo Allah yace kada ka kaurace wa matarka sai a cikin gidan da take da aure. Kana iya ka baro cikin daki ka dawo fa irga iddar su ba tare da rikicewa ba. Da haka idan zaka saki mace sai ka jira ta yi jinin al'ada ta yi tsarkin da kai mijinta babu wani abin da ya haɗa ka da ita sannan ka sake ta. Da haka idan ka san a wannan zama da kuke a yanzu ce tsara da idan ka saki mace ta zauna a gidanka ta yi idda. Ta zauna a gidanka ta yi idda. Kada ta fita ta zauna a nan za ta yi idda. La tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujuna illa an yatina bi fahishatin mubayyina. Allah ya ce kada su fita a gidan su matan kuma kada ku idan ya gagara kai saki na biyu. Hakan nan idan kaga ta gyaru ta yi nadama aka duba wasu masalih babu wani abu Allah ya ce wa bulatuhunna araddi wa bi bulatuhunna ahqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Allah ya ce madan su ne suka fi cancin su dawo da su. Bai da wata alaka da kai ne maka wani abin da za ta koma gidanka, kai ba kan alaka da shi ne masa wani abin da za ta koma gidanka. Ita amma macen tunda saki babu saki a hannunta, idan yanzu ta ga tana da 'ya'ya 6 7 8 a can gidan kuma ta baro ta, ita na da wannan damar tunda dama saki babu a hannunta, saki yana hannun miji. Idza tsallaqtumun nisa Allah ya ce idan kuka saki mataye wa idza tsallaqtumuhunna in kun saki su matayen, da haka kai ne kake da ismar saki. Idan ta je gidan wani ta yi rashin albarka iya rashin albarka in ya kisa kanta ta idan da zumar sa sannan za ta koma gidan mijinta na fari. Kaga yanzu idan ta je gidan miji na biyu ta ki bashi haɗin kai wai dan ya fusata ya sake ta, to musulunci bai ta koma gidan mijinta na fari ba. Kaga musulunci ta tushe wannan kofar. Kofa ta biyu dama saki baya hannunta, idan ta yi ya sake ta ya ki ina za ta yi auren ba ne za ta dawo injuwa molanka ne babu. In miji ya dawo da ita matar ce ba a bukatan yaddanta, ba a bukatan yaddan iyayenta, ba a bukatan yaddan yayinta, ba a bukatan yaddan kowa. Miji ya da ita matar shi ce. In ya gaya wa mutum ko ya faɗa wani ya ji ko ya sa a ransa ma ya ce ya dawo da ita ba sai ya gaya wani ba ko ya sanar da ita sai su fara sakin kuma daga faro. Akwai wanda zai saki mace ukun ta yi aure ta fito su ƙara saki ɗaya daban su ƙara biyu daban su ƙara uku daban ta ƙara auren wani. Wace irin masifa ce wannan? To wace irin masifa ce wannan to da Allah da Annabi? Wace irin masifa ce? Idan yara ne ga da kun haifi yara in ta mutu zaka da yaran naka zaka je kauri ka tono ka ce ta tashi rike maka yara ne? Akwai matar da ta girma maka da yaranka gwanda kai ka zauna ka girma da yaranka kai kadai baka da mata. Haka ne shi kun tsayir saboda gubar da za ta sa kwakwalwan yaranka. Akwai uwar da baka isa taimake ka ba, yaranta ba su taimake in saboda uwar ta dasa musu misali. Mun gane karatu in ta mutu ma za ka rayu. In ta haifi duniyan nan wallahi za ta mutu zan ta bar su kuma za su rayu. Da haka idan ka je kai irin wannan harƙallar amma baka sani baka zo ka fada yazo da jarrabawa dama saki uku ne. Shi yasa mata guda biyu idan zaka aure su kai hankali. Allah ya ji kanshi kullum ana cikin kira ka baban wani kai hankali. Mata ta biyu ita ce matar da mijinta tsade tsohon miji tsakanin da shi saki uku ne kai hankali. In ka dauka zaka dauki kaya ko ka dauki bushiya, galibin su ban ce duka ba target din su shine gidan tsohon mijin su, musamman in tana yaya ya kwace yaran. Dakin da komai kai waye ce ma kar ka yadda wani abu ya hada ka da matata, kar ka kuskura.
ta yaya zai ma sai ta dawo gidan naka idan wani bai hada su ba ta yaya ai ba zai ma yu ba ai ta yaya ai ba zai ma yu ba ai shi dai zai tsara maka ce karka yadda karka kuskura in dai wani abu zai haɗa mata a fasa harkar nemo hankali tun ba a sai babin ya fito fili ba haka muka yi ba ƙa'idar mu ba haka bane na kashe kuɗin auren yace zan biya ka kuɗin ka yace shi bai matan shi yake so dan Allah bai daidai ba yayi daidai kaga bai fada tsinuwar Allah ba to shine malaki cewa wala yajuzu an yatazawwaja ar-rajul imra'atan li yuhilluha wa yufsaku qabla al-bina'i wa ba'dahu kai idan aka samu labarin plan din naku kafin daurin auren za a bata idan an samu plan din naku bayan an daura kan ta tare za a fasa idan an samu labarin plan idan an yi na qadan cash bazawarar mai capacity ce aka ba da sadaki 500,000 yau ka ba da 500,000 din tarawanka da ita daya aka je aka bata auren gobe ta ci 500 din bayan waka dariya sai aka kamo ta a matsayin baiwa ka je kasuwar bayi sai ka ganta ka siyo ta ba ana sadaka da baiwa ba ita haram tunda tsakaninka da babu aure ba za ka tara ita ba haram sai ta wanki ana ganin shi kan ba damuwa is normal ba damuwa har ma wani za ka ga idan ya saki mace hankalin shi ya tashi sai abokin shi ya ce to barin aure ta mana in na aure ta in ya so zan saki ta daga baya sai ka sake auren ta tsakanin ku akwai yara abokane su da ita matan za a hada baki komai da komai a yi to mun yi da shi dama baki ba abin da zai hada ku da shi da haka duk sai an tsara komai da komai za a tsara akwai wanda ma wai dan ya bata harkar duka ba zai sa din adaurin auren da shi wancan dan iskan ba sai lokacin da take al'ada alladhi wa muhallalahu illa rajamtuhuma dan Umar har rantsuwa yake ce na rantsi da Allah bazan taba ganin an kawo min wanda aka auri mata shi dan ta koma gidansa da wanda ya aura ba yace wallahi sai na jefan kwarata Abdullahi dan Umar da me wannan ka bari ta kashe ka kawai ta bai ka bari in ka san ba za ka yi ka wannan fada tsiro ba ka bari ta kashe ka kawai kaga iyakacin da wanda ta mani illa ya mutuwa ne ka mutu ba ya ta hakura ba shikenan yi amma dai ka je kai wata harƙalla wadda za ta bata alaka tsakaninka da Allah ta ji Allah ya tsine maka duniyan kwana nawa ƴan wuta za a tambaye su qalu kam labistum fil ardi adad sinin malaiku za su ce wai ku ƴan wuta lokara ne a ban kasa muna kuraye shekaru mai qalu labisna yawman aw ba'd fas'al lil adina za su ce wallahi mu a duniyan nan in ma mun je yini ɗaya muka yi a kai duk saboda in ka riga ka mutu gani kake kaman daga aifanka wallahi mutuwa kai ba duk wannan abin da kake ka ci kaza ka yi waye duk ba za ka ji shi ba kawai wallahi za ka ji kamar ana aifanka ne ka faɗi ka mutu akan wani za ka je kai wani garajin da za ka je ka bata alaka tsakaninka da Allah ka je ka Allah wani sabon da zai tsine maka albarka ka je ka janye kanka wani rikici da za ka zo kana cikin masifa ka bar wa yaran fillati tahidu amma ga matar da ma'abociyar jini ce mu rike wani baya mai da matar wani da Allah ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqu bi raddihinna mijin mata Allah ya ce shine yake da haƙƙin mai da matarsa wani kuskure da muke yi a ƙasa uwa tana mai da mata uba yana mai da mata musulunci baka wannan kofar ba kwata kwata sai dai ka kira danka ka bashi shawara ka ce kai yaro ne yaran ku biyu da yarinyan nan kar kai wannan garajen duk wadda zaka auro yanzu ba za ta rike maka yara biyun nan ba ita wannan me matsalar ta ruwa zaka ji da daci kana shan farko da zaka ji kaman ka firzar in kai aure haka ne abin garwashi ka dauko kaman ka jifar abin da yasa baka ji saboda lokacin kai ma kana dauki dan amarya ce ai da halaye suna nan ai amma kana zuba ruwan kana sha kana zuba ruwan kana sha wayansa kuma ba lalle ya zama iri ɗaya ba dama ko kai switching ko ta yi switching ko duka ku haƙura ko a dinga ana gyarawa har a waye gari ruwan ya daina yin ɗaci ya zama babu zaƙi ba babu ɗaci babu zaƙi ya zama plain ruwa tasteless za in aka yi haƙuri ruwan ƙwayin har zaƙi yake yi shi lokacin da zaka ji matarka ta zama kaman ku ba kana dama ka maida ta idan ka saki matarka tana jinin al'ada ta saku wannan jinin yana cikin lissafi fanima fil hurrati idan ya ce jini uku za ta yi aw thaniyati fil amati idan ku biyu kawai mala yace arraj'atu yamlikuha zawju magana ne dazu
shi maganan mai da mata ɗakin mijinta, miji ne kaɗai yake mallaka, babu ruwan babanka, babu ruwan abokinka, babu ruwan kawunka, kai za ka mai da matarka. Akwai kuɗin da ita matar za ta biya kafin sake tabbata. Wannan kuma ta mai magana akan kul'i a baya. Muka ce idan mace ta ga ba za ta iya zama da miji ba, ita tunda babu saki a hannunta tana da dama ta yi kul'i. Sai da ce mai gida ni fa na gaji da zama da kai, ba zan iya zama da kai ba. Yanzu akwai kafin ta sai ta biya ka 50 take fita a gidanka ai. In ta fita a gidanka ai shikenan aure ya lalace ai. To malai yake cewa shi bai yiwuwa in akwai guntun kuɗin ka akan ta sai ta gama biyan ka. An fahimce ni? Yawwa. Wa inna ma kanat lahu raj'atu, malai yace miji yana da dama ya maida matarsa ne malam tan usil iddatu, matukar tanqadi idda. Yawwa, matukar bata gama idda ba. Idan matarka ta gama idda baka saka shi ta koma gidanka ba, matarka ce ai, tana ƙarshen ismarka, idda ka take yi. Amma idan jini ya zo na uku, idan ka ɗauki waya ka ce mata ke kina jini, ya ce a dakata, karka min ihu, dakata ina ya karna miki ihu, ce a to me alaƙa ta da kai da zaka min ihu, kai mijina ne, ce a ka kira ta ki ɗauka, kai ta test ta ki reply, kai magana a WhatsApp ta karanta double blue striking ta ki bada ansa. An gane ai, ka tura mutum ta ce ba za ka je ta ce dan Allah ka yi haƙuri, in na samu lokaci zan kira ka, yanzu ina da abubuwan yi, ka je ka zan kira ka. Ko a ce mun faɗi cewa al'asulu shine ita mace za a yi sake ta 1 2 3 ne daban-daban, ba a so a tara. Kuma a wannan ɗayan kana daman saki, a na biyu kana daman saki, na uku babu saki. Dan wai tana so ita ta rabu da kai, jini ɗaya ta yi ta ci ta yi 3, ba yadda ba, saboda wai ai na yi 3, ai kaga baka saka kamar da ta bai ko. Da haka a bayan nan sai ta yi na biyun sai ta yi na 3 dan ta samu freedom. Allah ya ce kar ta yi wannan haramun ne. Idan tana da ciki, Allah ya ce ba zubiya yake ba, ita take zubarwa. Ba dai ka ki maida ta ba, to ba za ku ta sha wahalan daukan cikin ɗanka da haifa maka da shayar da shi ba, musamman haihuwan fari. Za ka maida ta tsohuwa, za ka maida ta jikinta ya lalace saboda ɗanka, kuma kai ka ƙi ka maida ta irin auren cikin farko. Wai can wai sai ta zo wai malam shi kenan ma ta faru ta ƙare. Me faru? Ta gama idda. Na ce kamar ta gama idda, ba kun ce idan ta haifu idda, na ce ya halaka, Allah ya ce ulatul ahmali ajalu, na ce gaba ya zube. Sai tana ganin ta zauna ta yi zaman shekara, ta yi zaman wata 9 tana idda, ta shayar ma da shekara 2 shekara 3, ka rike ta a gida ba za ta iya ba, sai ta barar da cikin kawai. To ka gani ba, dai idan ta haifa maka, ya wallahi mutum bai fi yadda ya auri mace tana shayarwa ba. Za a ce sai ta aiki cikin wata 9 ta haifu, ta shayar 2 years ta gama, sannan ta samu miji 3 years tana zaman ɗanka, ba za su iya ba. To Allah ya shi sai Allah ya ce bai halatta su ɓoye abin sa maslaha. Mu gane wani abu, iddan nan da muke faɗa, Allah ya ce 3 qurun wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna 3 quru. Allah ya ce mata za su zauna a karan kawunan su ne su yi zaman idda. Allah ya ce za su yi qur'i 3. Qur'in nan malamai sun mai fahimta 2, jini 3 jini 3 jini 3. To akwai kuma al-adharu, tsarki 3. Akwai malamai suka fahimci qur'i din nan ba jini bane, tsarki ne. In muka ce tsarki, shi ce muku shi kuma malamai sun mai fahimta 2. Wasu suka ce tsarkin jinin al'ada na 3 din ne. Kenan a fiqihun mu na farko, zuwan jinin ne gama idda. A fiqihu na biyu, ba ta shiga gaban daki da bokati za ta yi wanka ta fara sai ya ce na dawo da ke. Shi ga fiqihunsa shine sai an yi wankan jinin ake gama idda. An fahimce ni? Wannan shine a tsuhur. Wasu kuma sun fahimci alaƙa. Kun fahimta sana? Idan ta ƙara yin jini na biyu, ta yi kwana 7, za ta ƙara yin kwana 23 tana me? To shine tsarki na biyu. Idan ta sake jini, ta ji nawa? A fiqihunsu bata gama idda ba. Sai ta yi wannan kwanaki 23 tana sallah, ran da jini ya zo shi ta gama idda. Kenan a wannan fiqihuni a bayan shi a samu tsarki, a samu qur'i, a samu jini a bayan shi a samu tsarki, idan jini ya zo shine ta gama idda.
kenan za ta yi jini 4 ta yi sallah na kwanaki 23 24 gwagwarin al'adarta ta yi wannan guda 3 amma sai a samu jini kaga kenan za ta yi tsarki daban-daban za ta yi sallar kwana 23 guda 3 sai suka wa jini abin nan ƙuru'i din nan. Amma magana da Ibn al-Qayyim ya rinjayar yace shi ya fi fahimtar jini din nan a matsayin shine abin itibarin lokacin idda, saboda yana cewa Qur'ani yana zuwa da yare ko da balarabe na yaushe kwanakin jini da haka kenan jini ne abin lissafi da shi ko malikiya sai ga shi saka ganin anan fiqhin malikiya ya fi sauran fiqhin karfi cewa jini ne. In yanzu mata ka sake ta in ta yi jini 1 ta yi jini 2 ta yi jini 3 jini ya zo ta yi tsarki 2 jini ya zo ta yi tsarki 3 tsarkin wannan jinin shine shi sa da kawo wacce ruwa tana cikin muwatta Malik. Allah ya sa mun gane. Malik sai ya ce wa raj'atu takunu bin niyyati. Idan mutum zai mai da matarsa ana so koman ya zama da niyya ke zama ta wasu haka suke sosai ma kuwa. Wai ya da ita ne saboda yaranta da haka mata ta ce amma dai zama yan take ba zama na take ba. Ta yaya zama haka? In kai wata 4 wallahi babin nan in kai wata 4 ya zama ila'i fa. Allazina yuluna min nisa'in tarabbusu 4 ashhur. In mace ta yi wata 4 baka tara ita ba. Lokacin da matan shi suka bata mishi rai manzo Allah sai musu ila'i dukkan matan annabi dauke musu ta wata 4 ran da wata na 4 ya cika annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo dakin Aisha ta ce ya manzo Allah ai kwanakin ba su cika ba sai manzo Allah ya ce ai wata kwana 29 horo da Allah ya ce wa hajuruna fil madaji wannan babu komai amma kada ya zama kuma kauracewa wanda zai mata illa wannan kuma haramun ne kawata abin da za ta fara yawo tana matar aure wallahi ba daidai bane da haka arraj'atu ita koman takunu bin niyya sai kai niyya ma alqauli kuma ita an gane da haka duk ka san wannan namijin wai yana da izza shi wai ya ce mata wai ya dawo da itan kaman ya fadi ba zai iya ba. Wani ma zai kira ta ya taba ta rai ya ta gunguni ya ta bala'i tukunna kaza. Akwai namijin da suka dan ya mutsa da matar shi sai ta tafi gida shi yana ganin kawai dan ta tafi zai zama da ta kwana bai wuce ba daga wasu sallah sai ya wuce gidan su matar na ka bashi uzuri to shi yasa malai yake cewa aw bin niyyati duna alqawli ko kuma kana da daman kai niyya ba tare da kai magana ba ta dawo in kai niyya a ranka cewa ka yanke hukunci na da matata ba sai ka ga yawa kowa ba shikenan ta dawo fa inna wa fi nafsihi annahu raja'aha faqad sahhat raj'atuhu in ya riga ya niyya ran cewa yayi niyyan ya dawo ci ta je gidansu ta gani idan har a gidanka bai fi dama ba kun gano sana gidajen wasu yafi gidan iyayen matan dama sai ta tayar maka hankali akan gidanka amma da gidan babanta ya haƙuri haka ne to sai ka bata ta dana in gidanka ana tuwo so uku da safe za a ce bata ta danyi hankali lokacin da take ganin mai gida tana maka text saura kwana 5 fa in gama idda saura kwana kaza in ma ta gama sai ta ce tuna gama idda sai ka ce a'a to ai da sakin ran na dawo da ki to ba ga min bayi ya ce nayi riga na yi niyya a raina dama ina sakin ki na dawo da ki nayi niyya ba wanda ya sani iyayenta sun tada bori ka ce wallahi tallahi na dawo da ita ba ga ya kowa bai ce to ai mata ta ce in zan dare ta waye zan sa shar'i ko ba a ce dole sai na ga mata ba na batta a gidan ta ya hankali anan ne malaman malikiya suka ce idan aka samu rudanin ba a yadda ba sai a ce karantsi sai ka ce wallahi tallahi na dawo da ita in yanzu miji kawai ya ce ya dawo da mace a baki bai yi niyya ba lama sahallahu raja da kuma su bai yi ba kace matarka babanka yazo yace zan ji maka ciwo ina masu kamar da ita babanka yi ma wuta kai sai ka ce na dawo da ki baka yi niyya ba babanka ya ce zai ya ga ya fi ya fara zage sai ka ce na dawo da ki mal ya ce miji ya je tara da mace ba tare da yayi niyyan maida ta daki ba la yakun raja'atun mal ya ce bai zama komai wannan shine abin da malam ya faɗa anan amma magana ce wadda malamai sun rusa ta suna cewa ta yaya miji zai tara da matarku ai fa malamai suka ce ba ma kawai idan ta zo wucewa
sai ka riƙe yatsanta haka in dai da sunan sha'awa ne komai yayi wallahi muqaddimat ma ibn taymiya ya ce muqaddimat ko tana zaune ka zo ka sun asi na misali yanzu nan kofar daki ne ai tana idda a gidana ba yau Allah ya ce kana fidda su to kaga ai da abin da za ta shigo daki ta dauka misali kayan abinci na daki na za ta shigo ta dauka ta kowa yana kallon mu ai to da ta shigo sai aka ta shigo dauka haramun ne malami suka ce a'a ba wanda zai ce tsakaninka da matarka da ke idda haram sai dai matar da ka sake saki uku ita wannan dama aici ba ta bar gidanka na ba ku labarin wanda a garin nan ko na ce muku muka yi ta fama da matar wai ya sake ta saki daya to in ba zine yake ba to me yake yi na ce ki tambaye shi da tambaye sai ce malam ba zine yake to me kuke yi wai ai to tana idda na ce tana iddan matar waye sai ce ba za ta sha to idan ba zina kuke ba kenan me kuka yi yace tarawa muka yace tarawan me daga ƙarshe dai tabbatar min da cewa ka gane wane ne nace ko an yi zage ai haƙuri kai yanzu ka je ku da